wadata ya gaishe ku da kyau. Tsoron giwa ya ji ya amsa an gaishe ku da kyau. Amin. Amin mai wadata. Yaman dore yaman nuki dore na mera be bada na toto duki yaman dore ya so shi ne kasa bisa gibani ba le ki so shi mo be ba sa go na ndi ko ki ba so shi ne go na ndi ba ba da pro shara tura ne mo da mundi turo marafa dan iya tawalle kada na yan bini wani rubu don madami don biyo da ya sharato wanda da ya bai shema abuja ne da shi wani ilarin turbutu ne ma maka zuko da shara ike mo ikon wasu da sama kuro inda kokari ko da ya sama bai sama barkwani biyu sassan local people da yan gobi abin shawara da bayan igiyar da kuka sun dawa da kuka bai don gusa hada baba kuro an tobu moto uje gawa kuro babu gawa kuro ga yako yage to de ba moto ne ne ke ba kuso shara an do mo to so di san do so di Amin. da mata shi sa shara we da madani biyo rebo so mi to babu ya suna kwanjiro amma ba yan bangare 3 million ya ande budizo yawanci kurban waya inda ba ta kana ma zattun da ma alhamdulillah har ku to so sai su yau ba san so ba san so to da so zattuwa to sai da ba maka be ba ru ko kare ko to sabe ni ce ba ru ko da wani saka wani ya saka kuma ya ta ga wacce ko zan ma mu san ya mu garmo ba ya bu ko ba ni ba ni bo ya bu